Don Allah kai haƙuri da abin da ya kasance. Ban so ya kasance haka ba. Amma da Allah kai haƙuri. Babu komai. Tun farko abin da na yi tunani zai faru kenan. Amma kar ki damu. Abin da Allah ya nufa ya faru shine zai kasance. Koma dai menene? Ni na riga na hau dokin ƙauna. Zaharuddin. Tubarakallah, tubarakallah. Dokin ƙauna na samu rabo, ko da rai ko babu rai san kiyaye min tabo. A zuciya ƙauna saraya nake yi ba ko kabo. Zan so kusan so ba kuɗi ba ne, a zuci balle kaɗe yabo. Kun ga na yi farin ciki da so na yi babban rabo. Zo ki ja na muje, masoyiya zo ki ja na muje, ko ina zo ki ja na muje. Masoyiya ta nake kai ni can cikin zuciya. Zo mu yi soyayya duniya sabuwa ta yi daɗi. Soyayya duniya sabuwa ta yi daɗi. Na fi soko da yaushe da ni da ke mazauna ta haɗiye. Kayar da soyayya haɗe gare ta kwai sa zamo hadiya. Wasu sun ce ruwan guba, ni na sha ta na ji ta wuce madiye. Ke ce tawa ko na fashe ke kike sa nishaɗi a zuciya.